Duniya ce cikin ta yau ake kashe aho, wani soko wani malami wani ya zama barawo. Allah sare ni da aikin da zana yo wayo, ba na safi ko suka ko jifan wani. Magana ce zan takaice ga misalce ku bar asirce, haka din laifi ne ko kasafi kuma babba. Allah ta fara aikin ku to ba zai karba ba. Ina da asali kusan ni din ba wai shege ba, dangina babu wanda bai san su ba. Kura a dawa karnuka ba za mata kara, babu komai akwai su jarmai da sun yi komai, babu komai. Allah sarki duniya, kai ku faɗa musu ni Idris ban zo yin wasa ba. Masu bakin zance a gare ni ba zan musu kara ba. Duk wanda ya zagi uwata to tafiyar mu ba za ta yi wa. Ni din dan malam ne amma ban iya safi ba, wasu ko ta san musu hanyar nema in ba wauta ba. Ka saya ka jiya maganan mai samaniya, duk wanda yake wannan aikin ba zai samu sheto ba. Dan Fulani ina magana kar ku yi zaton ba ni ne ba. Idris dan Manzala ne, wasu ko za su yi sungune. Ni dai ba dan fari ba, balle ashe mini dan cege. Ta zagi uwata ka mata shari'a, haka ne malam. To ina hujjar taka da kai da mutaninka. Allah miki albarka mama, Allah miki nisan kwana. Zuwa gabani na san sokon sai ya zo ya suguna. Lokaci mu jira kwai ka mun fara, wanda ya bar ni na kai gobe war haka to dai ya makaro. Tawagar masara she yau na hada kuma ni na sa kwaro. Aure na uwana an daura kuma an raba da goro. Ranar da aka yi suna na to kuma an yanka mata toro. Auren sunna aka yi, uwata ina wuni. Tarbiyyan da kin mini kar na cutar da wani. Ilimi yayi in har za ka yi aiki da shi, in an maka gazafi to alkairi zai zamo. Shege ka fasa dan halal sai yanka.